wannan hadisi na Abil Munzar shi da Ubay bin Ka'ab Allah ƙara masa yarda, sahabi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wato as-sabiqun al-awwalun waɗanda suka yi sammako wajen shiga musulunci cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma cikin mutanen Madina, saboda shi ansar ne, mutumin Madina ne. Hatta al-aqaba da aka yi na aqabatu saniya da aka yi kafin Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya halarci wannan. Sannan kuma yana cikin wata ashabu Badr wanda suka samu falala da halarta yakin Badr da dukkan wasu mashahid ya halarta tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa an ruwaito daga ainihin Ubay bin Ka'ab hadisi 100 cif wanda ya bayar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na hadisi daga ciki akwai wato ainihin 64 wanda al-Imam al-Bukhari suka ainihin wato suka ruwaito, suka yi ittifaqi akai kenan. Sannan akwai hadisai da Imam al-Bukhari shi ma ya kaɗaita shi kaɗai kamar guda 3 insha Allah. Muslim kuma ya kaɗaita da guda 7. Sauran ashabu sunan da sauransu suka ainihin rawaito hadisi. Ubay bin Ka'ab kamar da muka ce yana cikin ainihin wato ashabul fada'il. Idan mun duba manaqib nashi, daga cikin manaqib nashi, wata Annabi sallallahu alaihi wasallam idan same shi na zaune yace, ya Ubay, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarani an aqra alayka lam yakun allazina kafaru. Ya Ubay bin Ka'ab, Allah ya yi min umarni in zo in karanta maka lam yakun allazina kafaru. Annabi ya gaya mar haka, ba wai shi ne ya zai karanta wa annabi ba, annabi ne ya zo gunsa ya karanta masa, ya jiyar da shi wannan sura. Shi yana cikin alarammomin sahabbai, shi Ubay bin Ka'ab ya cikin kutabul wahayi. An fahimta? To shi ne suka ce, yake ya Rasulullah, wa hal sammaka bismi? Shin ya ambata maka sunana? Ma'ana ya ayyana da cewa ka je gurin wane ka karanta masa wannan surar, ko dai ya ce ka samu ɗaya cikin sahabban ka karanta masa kai ko ka zaɓe ni? Wa hal sammaka bismi? Qala na'am. Annabi ya ce kwarai da gaske ya ambaci sunanka da cewa in samu Ubay bin Ka'ab in karanta masa wannan sura. Sai fashe da kuka dan murna, yace yanzu ni ma har Allah daga saman 7 ya ambaci sunana, a ayyana sunana, a ce a zo a karanta min wannan sura, har na kai wannan matsayi. Farin ciki isa ya fashe da kuka. Da yi kaga ashe akwai kuka da farin ciki, akwai da bakin ciki, ko ba ka ba? Bakin ciki in yawa yakan sa shi ainihin kuka, sai samu ainihin sanyi. Kukan da bakin ciki haifar yana samun mai ainihin da shi ainihin sanyi a zuciyarsa. To shi ma farin ciki shi kuma fa, shi ma in yawa yakan samar da ainihin kuka shi ma. Amma shi me zai samar a zuciya? Ban ji ba? Ya samar da sanyi a zuciya. Shi yasa ga hawaye masu bambanta. Hawayen da aka yi shi domin farin ciki za ga yana da sanyi. Shi kuma hawayen bakin ciki yana da ainihin dumi. Haka akwai bambanci. An fahimta? To haka Ubay bin Ka'ab wannan kuka rashi da ainihin farin ciki ne. Na farin ciki ne. Sai Annabi ya ƙara masa bishara. Ce ya Ubay, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya sha alwashi ga duk hawaye ko ga duk idan da ya zubar da hawaye. Duk idan da ya zubar da hawaye, idan an ce ido ana nufin mai ido kenan ko? Ba idon kaɗai bane, ko ba ka hadda mai shi kenan. To duk idan da ya zubar da hawaye sakamakon wa'azantarwa, tunatarwa, Allah ya ce, Annabi ya ce, ko kuma ya tuna girman ƙudurar Allah tabaraka wa ta'ala, sai ga ƙwallo nan ya ainihin sauka. To
to duk idon da ya zubar da ƙwalla sakamakon tuna girman Allah da ƙudurarsa, idan mai wannan idanun zai shiga wutar jahannama, to shi ne sai fa an tatso nono daga cikin dabba, saniya ko tinkiya, a tatso kuma a mayar a hantsar. Ran da aka yi wannan, to mai wannan hawaye zai shiga wuta. Yaushe kenan za a yi wannan? Kaga babu wannan ranar. Ana so a gaya maka mustahil, ba zai yi ba ne. Mana yadda ba za ka iya tatsan nono a jikin dabba ka mayar da shi a mahallinsa ba, to haka idan mutum aka wa'azantar da shi ko ya wa'azantu ko ya tuna girman Allah da kansa ya zub da kwalla, to in zai shiga wuta, to shi wannan za a iya mai da shi. In ba za a mai da wannan mata shi ba shiga wutar jahannama. Saboda magana ne na imani. Allah ya samu dace. To wannan shine Ubay bin Ka'ab, Allah ya kara masa yarda. Galibi malaman sira suna cewa ya rasu a garin Madina, kuma a Madina aka binne shi a lokacin da ya kasance a halifancin ainihin wato Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. Wasu suka ce a halifancin Umar dan Khattab ne Allah ya masa wafati. Al-Imam Abu Usman al-Asfahani yana cewa sahihu qala Ibn Abd al-Barr al-akthar ala annahu mata fi khilafati Umar. Ibn Abd al-Barr al-Maliki, wannan mai sharhi Muwatta Malik, yana da sharhi na Muwatta Malik, kusan har yanzu da babu sharhi na Muwatta Malik sama da wannan. A Tamhid sai wannan sharhi, kuma dan Malikiya ne, babban sharhi ne sosai, yana da kusan yana da ainihin juz'i 35. Daga abin da ya fi inganci da shi ne Ubay bin Ka'ab ya rasu a zamanin Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda.